أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. Alhamdulillah, wannan wato ita ce sura na 113 a cikin jerin surorin Alƙur'ani, suratul Falaq. Insha Allah za ku samu cikakken takaitaccen bayani yadda ake kurakurai da muke samu wajen karanta wannan sura. Insha Allah ku garzaya channel ɗinmu mai suna Rediscover the Beauty of Islam. Insha Allah za ku samu cikakken bayanai da kuma ɗan gyare-gyare da wato ɗan kurakurai da muke yi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.